Me ya dawo da kai? Mata zan gari. Me ya dawo da kai yanzu? Kuma da kin san suna ga mutu. Ai sai ka koma ka je kai shawara da matanka. Idan ta yarda ka kara mata kishiya. Sannan na baka nan da sati daya sai ka zo a daura mana aure. Dan uba to ai da kice mu haka har ga muke ce mu in je in rungumi ta soma shi mafi sauki a gare ni. To ni na baka sati daya. Baby da mana kiji da baby. Ka ga ma ka tiya. Baby baby. Na shiga Me gida lafiya? Lafiya mai gida. Lafiya mai gida. Me ya faru? Gaya mun in wani ne wani abu ne ya faru gaya mun mana. Me ya ce yayi me? Yayi me? Ya ce mene ina jin ka gaya mun. Gaya mun. Wai cewa ya daga zuwa rana ita. To. Idan mutum bai kara aure ba. Ya zo wajen sallah. To. Wai ya ce za ku fitar da shi. Kai shi kalli gabas. Kafafun shi su kalli arewa maso yamma. Shi limamin masallacin. Waya mai shankara go. Alhamdulillahi. Kaga mijina zai mutuwa kalmar shahada. Da imanin. Kwantar da hankalinka tun lokacin bai yi ba. Ba sai in ma za ka tashi da dai kai auren kwarar ai maka wannan koran. Kwara ka mutu nan da rana ita yau.